kuke gani babban kamfani ne yanda ake sarrafa ayaba ake fito da su ake kawo su ƙasashen Turawa da ƙasashenmu na Afirka masu kyau standard Turawan da ake packaging. Wannan aloe vera ce, inda kamfanonikan da suke haɗa sabulan aloe vera kun ga yanda ake cire aloe vera, kun gani? Wannan duk ganyayyaki ne da ake yin sabulai da abubuwa da su, yanda ake treating ɗinsu, a wanke su, a kula da su, a wawwanke su, a fidda duk datti da ke jiki. Ji yanda yake yayyanke su, yanzu ji wannan ayaba ce ana yayyanke ta ana rarraba ta, ji yanda ake yanka. Mutanen nan sun mugun ƙware, ji yanda ake wanke yanzu ayaba ana packaging ɗinta. Ga shi nan wani yana jejjerawa a cikin kwanduna, ga wani yana wankewa. Yanzu wannan daga cikin gona ne, wani abu ne da suke sawa kawai yake yayyanke musu. Yanzu kalli waɗannan abubuwan duk fa kayan amfani ne, ga su nan ana amfani da shi. Ganyen ma yanzu yanka shi ake ana ajiye shi ana zare abin tsakiya ana amfani da shi. Kalli wannan aloe vera ce ga shi nan ta yanke, za ta ɓaye ta sai ta cire ta ciki. Kalli wannan ma ga shi nan yana cirowa.